Barka da zuwa Zamani TV 24. Ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan labaranmu da kuma sababbin bidiyonmu da zarar mun dora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon. A yau kuma za ku ji mu ɗauke da shahararren fim ɗin nan wanda kuka fi sani da farin wata sha kallo, inda za ku ji mu tafi da sharhi akan wannan shirin fim na farin wata sha kallo. Abin da ya sa muka yi muku wannan bidiyo namu mun yi muku ne sakamakon irin cakwakiyoyin da suka faru a cikin wannan shirin, kuma za ku ji mu da cikakken bayani shin menene dalilin da ya sa ba a kawo muku wannan shirin fim na farin wata sha kallo. Sannan kuma mikiya zai kashe iyayen ɗan gata wato alkamis da ya tattaro su ya kawo su sansaninsa inda yake musu barazanar kisa. Sannan kuma kuna tunanin har zuwa yaushe wani lokaci alkamis ɗan gata za a daina kallonsa a matsayin mai laifi. Masu sauraron mu, domin jin cikakkun wannan bayanai da kuma sharhi da muka faɗa muku a farkon bidiyon nan, muna roƙon ku da ku bi mu har ƙarshen bidiyon nan domin jin cikakkun rahotannin da muke tafa da su a halin yanzu. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta haka ne a duk lokacin da muka ɗauki wani sabon bidiyon ko in ce muka ɗora wani sabon bidiyon za a sanar da ku cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma kun je nema. Mun gode matuƙa sosai da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Kar ku manta ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode sosai. Farin wata sha kallo dai an dakata ne inda Abale, wanda kuka fi sani da mikiya a cikin shirin fim din na farin wata sha kallo, ya sanya yaransa suka ebo mahaifin ɗan gata tare da mahaifiyarsa da kuma yayansa, inda suka kawo sa gabansa sakamakon zargin su da yake yi akan sun ɓoye alkamis ɗan gata. Da fari dai ba su niyyar gaya masa gaskiya ba, ko in ce ba su niyyar sanar da Abala gaskiya ba wato mikiya, inda suka ɓoye masa gaskiya suka ce alkamis ɗan gata su ma ba su san inda yake ba. To ganin ya danne mahaifin ɗan gatan ne ya fara bawa ɗayan kuma wuya, inda aka saita ita matar da bindiga wato mahaifiyar ɗan gata sakamakon ta yi bayani shin ina ɗan gata yake. Tabbas in duba da ganin yadda gabanta ya faɗi, ta fara rawar jiki, ta rasa me za ta ce. Nan take ta fara zayyano musu iya gaskiyar abin da ta sani game da alkamis ko kuma inda zai je, inda ta ce babu inda take tunanin zai tafi face Nijar, wato nan ne suke da kanin mahaifi a can ƙasar Nijar wato Yamai. Wannan kenan. Sannan kuma a cikin wannan shirin fim na farin wata sha kallo, mikiya babu yadda za a yi ya kashe iyayen alkamis wato ɗan gata, ba zai kashe su ba saboda su ma suna ɗaya daga cikin gaggaga manya-manyan jarumai na cikin wannan shirin fim na farin wata sha kallo. Wasu kuma suna korafin cewar shin me yasa har kawo yanzu ba da an ci gaba da haska farin wata sha kallo ba. Sannan kuma kai dama da muka duba wani sako a shafin sa na Instagram wato shafin jarumi Adam Izango na Instagram, inda sakon yake bayyana cewar kai dama haka kake, babu abin da za ka iya face abin da aka yi. Wannan abu ne wanda ya yi matukar girgiza al'umma, duba da ganin irin furucin wanda wasu ba su san me yake nufi ba. Amma ku bi mu a cikin bidiyon nan domin jin cikakkun sahihan labarai wanda muke tafa da su a wannan lokaci. Masu sauraron mu, kar ku manta kuna tare da wannan tasha ta mai albarka, wadda kullum burin mu bai wuce mu ga mun nishadantar da ku, mun faɗakar da ku, haka zalika kuma mun ilmantar da ku a wannan tasha ta mu mai albarka. Amma hakan ba zai taɓa yiwa ba face kun ba mu haɗin kai, sannan kuma kun ba mu goyon baya ta hanyar danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da zafafan labarai, sahihan labarai masu tushe da asali gami da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Muna godiya matuƙa sosai da sosai. Farin wata sha kallo, har zuwa tsawon wani lokaci ne gaskiyar alkamis kuma za ta bayyana? To
tabbas nesa ta zo kusa, domin kuwa gaskiya ta kusa yin halinta sakamakon in kun lura da irin take-taken da ake a cikin wannan shirin fim. Aknan dai har kawo yanzu ta kasa samun kwanciyar hankali akan Idrisa da irin cin amana da ta yi wa Alkamis da kuma yadda ta tozarta shi a gurin al'umma da dama, wato ko a duniya ma baki daya, inda kowa yake masa kallon mai laifi, wato ta masa kazafi wanda bai san hawa ba bai san sauka ba. Sai dai kowane mutum dama da akwai kaddararsa, to shi wannan ita ce kaddarar shi, babu makawa ba zai ji daɗin wannan abu da ta mai ba, amma kuma zai manta. Masu sauraron mu kar ku manta kuna tare da Zamani TV 24, Katabi Hausa TV, Arewa Yawan da kuma a Duniya TV da kuma sauran tashoshin da suke kawo muku wannan sahihan sharshin namu na farin wata sha kallo. A da haka muna masu haɗa hannayen mu gida biyu, inda muke roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan kar ku manta ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai da dumi-dumin su gami da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode matuƙa sosai da sosai da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Mahaifiyar ɗan gata dai a cikin wannan shirin fim na farin wata sha kallo ta zayyana wa Mikiya inda take tunanin cewa a nan za a samu ɗan nata. Shin za a same shi a nan ɗin ne ko kuma ba za a same shi ba? Tabbas mahaifin Aknan babu abin da ba zai iya aikatawa ba, duba da ganin irin yadda ya ɗauki siyasa hannu biyu ya rirriƙe ta. Ya baiwa siyasarsa muhimmanci fiye da yadda kake zato ko kike zato, haka zalika kuma kuke tsammani. Ya baiwa wannan siyasa ta sane duba da ganin yadda yake kokarin samun zama, ko in ce yake kokarin zama dan gida shi ma a cikin wannan shirin fim na farin wata sha kallo, inda muke roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya mallaka wa Asiya ko in ce Hafiya miji na gari a wannan gari kuma na yankinmu, wanda muke kawo muku sahihan labarai. Muna godiya matuƙa sosai da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Sannan kuma a cikin wannan shirin fim na farin wata sha kallo, shin kana ɗaya daga cikin masu goyon bayan cewar a sako waƙoƙin fitaccen mawaƙin nan wanda kuka fi sani da Umar MB a wannan tasha ta fitaccen mawaƙi wato Adam A Zango Official, inda a yanzu ake ci gaba da gyara muku wannan shahararren fim na farin wata sha kallo, kamar yadda kuke ganin cewar gashi nan wannan gajeren bidiyo ne ma za ku iya kalla ku tabbatar da cewa muna wajen ɗaukar bidiyon. Kar ku manta ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sahihan labarai masu tushe da asali.
duka bidiyon namu anan ya zo ƙarshe, ko in ce sharshin namu, wato sai mun haɗu a wani sabon bidiyon idan mai duka ya kai mu. Kar ku manta ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sahihan labarai. Mun gode sosai. So haramun ne zalunci a tsakanin mata. Allah ya ce a cikin alƙur'ani akwai abinda ba za ku iya yi ba gaba ɗaya. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, amma fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku iya yin adalci 100% akan matan ku ba dangane soyayyar zuciya. Dole a zuciyarka za ka ji ka fi son wanci, wannan ba yadda za a yi da kai. To amma abin da aka na karkata, dukkan karkata, kaga yanzu wani dan uwa mala kullal maili ya karkata dukkan karkata, har matan ka suna zargin ka baka zuwa kai komai, ko kai baka canja a gidansu, sai dai ka je wani wuri. To amma kuma idan bera yana da sata, daddawa tana da wuri, magana ta Allah wasu matan kuma su ma ba su da kinci. Yanzu ba mamaki baya jin daɗin mu'amalar wanka da canja kayan ne a gidajensu, wataƙila ƙazamai ne. Ba mamaki ta yi ƙazama ce, ba ta da kimci, ba ta kula masa da toilet ɗinsa, ba ta kula masa da kayansa, ba ta masa kaza, ba ta masa kaza. To sai yake neman wataƙila tun yana da gidaje da yawa, bari ya je can yi. Ashe in za ki ji zafi to ke ma kamata ki sauke hakki da ake binki, bai kamata ki tauye hakki ba. Namiji yana da hakki da yawa a kanki, kamar yadda ke ma kina da hakki a kansa. Wala hunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lil rijali alayhinna daraja. So a kokari a gyara don kada a samu matsala a kiyama. Na malam mai tambaya nan gaba kuma ya tura wasu tambayoyi guda biyu ne a wuri guda. Ya ce malam da fatan an sha ruwa lafiya, yana buƙatar ƙarin bayani game da sahun sallar jana'iza. Don na ga akwai wanda ake yin sa a cunkushe, akwai kuma wanda ake yin sa kamar na sahun sallah. Sannan ɗaya ɓangaren tambayar nasa kuma ce za a iya sallah da alwalan sallar jana'iza. ita sahun jana'iza sahun ne, abin da ake nufi da sahun a tsaya a miƙe a kalli alƙibla kuma a haɗa kafaɗa a daidaita sahu kamar yadda ake yi na sallah. To amma me yasa na jana'iza ya sha bamban da na sallah? Na sallah din ma ai dan saboda ana yi da koyi da sujjada ne, shi ake ba da gap da space. To amma na jana'iza ba a ba da gap da space saboda ba a rukuyi, shi yasa za ga wani na bayan wani, amma layi ne, yana fata na fahimta. So duk ɗaya ne, duk sahu ne. Me bambancin su? Na sallah ana yin rukuyi da sujjada ba da layi a matsi. So na jana'iza dan an matsi ba laifi ba ne, amma a cunkusa ba a tare da layi ba shi kuma kuskure ne. Saboda at least ana so a yi sahu ya zama kamar guda hudu. Ina fata ana fahimta na shi mutum da na abin mai shi. Kuma ba laifi ba ne don an yi da sakalmi, kamar yadda sallah farilla ma ai ba laifi bane an yi takalmi in yana da tsafta. To za ga wanda yake cire takalmin sai ana sallar jana'iza, sai dai wanda ya ga dama. Shi ma in ya cire ba shari'a ce ta ce ya cire ba, shi ya ga dama ya cire, saboda ya halatta a sallar takalmi. Ko noman takalmi da muke sawa, annabi ya faɗa a cikin hadisi, idan ɗayan ku zai sallah a cikin takalminsa, idan ya zo masallaci to ya duba ɗausan takalmin, ya goge ya duba inda najasa ya ajiye ya goge, in ba kuma ya iya sallar sa shi. Sau da yawa hadisi sun nuna annabi yana sallar takalminsa. To amma yanzu da yawa ba a yi saboda yanayi, watakila datti ya yawa ko kazanta ta yi yawa, ko kuma kowa ma za a ce ma takalmin na sama akwai kazanta a ciki. Amma yanzu ko a ɗakin ka na kwana kana da takalmin da baka fita da shi, ya halatta kai sallah da shi, ko silifat ko kafa ciki ko lokacin sanyi ko nawa, biya halatta in kai dama. Duk abin da aka ce sunna ne annabi ya yi, wata ranka gwada shi, ba laifi bane ba. Ina fata ana fahimta, kamar da mafi ne shi ma halatta a yi da takalmi. Amma yanzu ba a bari a yi da takalmi saboda suna wanke kayansu suna tsaftacewa. Dai zuka ka ɗebo musu wani silifa da kayan tarkace a jiki, kana ta ka ce kai ma kake sunna ba, sai kuma su kuma su maka ɗan sanda su gyara ka. Ina fata ana fahimta, Allah ya gano da mu. Sallar jana'iza wasu na rabuwa da juna, shine aka ce idan dai a layi ɗaya suke, in sun yi layi ko jikinsu ya taɓa jiki, wannan ba laifi ba ne. An fahimta? Amma idan ruwa ba ya layi ɗaya layi biyu, me yasa ta farillar ake ba da gab? Saboda ana ruku'i da sujjada. Amma kuma ba wai dole ne kuma sai an je an hana jiki da jiki ba dole ba ne, saboda ba akwai cutarwa a ko akwai matsantawa. To ba shari'a ba ne wannan matsa jiki da jikin, ba shari'a ba ne.
kun fahimci wannan. Sannan kuma alwalar sallar jana'iza da ta sallar farilla ita ɗaya ce, ba wani bambanci. Ya halatta kai sallar kada ita ko taimama ma kai sai kai ita na. wani kuma wani ya san matsayin aurensa ne, wani ya samu saɓani da iyalinsa suka yi faɗa da dare da safe, da ta tashi sai ta tafi gidansu, shi kuma zai tafi kasuwa ya gabata nan sai karɓi auren kwaɗo a wurin makwauta sai ya rufe ɗaki. To da ta dawo sai ta karɓi makullin ta buɗe ta ɗauki wasu kayanta, shi kuma da ya dawo sannan ka je gidansu sai ta ce ai tun da ya rufe mata kofa to ya sake ta kenan, aurensa ya mutu. To malam me matsayin aurensa? To yanzu kai yanzu ita mata kai ita ce za ta yanke hukunci ta ce ka sake ta? Wannan ba saki ba ne ba, ladabtar wani. Kuma namiji yana da hanyoyi da yawa da zai ladabtar da matarsa in ya ga tana laifi don ta gyara. Na farko dai sun yi fada da juna da hayaniya ko shi wace ta tafi gida sai ta kama hanya sai ta tafi gida. To kaga wannan fita da za ta yi saboda sun samu saɓani ba ta tambaye shi ba, haram ne. Akwai yaji a musulunci, amma yajin musulunci sai an nemi izini. Kun yi fada ɗin an yi bala'i kina kuka ki ce ni dai ka bani zan tafi gida, shi kuma yana cikin zuciya ce ki tafi nan, to kin ga kin yi yaji mai rijista. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi hadisul ifki aka yi rana Aisha sharri kage cewa ta yi zina wal iyadu billah, ta ɗauki kwanaki masu yawa tana kuka. Annabi ya kai ga ya canja mata mu'amala. Da ta ce in zo wuri na zai yi wasa da dariya mai raha, amma yanzu idan ya zo labule na kawai ke daga sai daga labule da hannunsa haka sai ce kai fatikun kuna lafiya, sai ta ce lafiya. Ya amsa bai amsa ba kawai ya wuce abinsa, amma da sai ya zauna a ɗakin ta sun yi hira ko da ba girkin ta bane. Amma tun da aka faɗi wannan magana gari ya ɗauka a Madina munafikai suke ta munafurci, to yana jiran me Allah zai yi. Ta yi ta kuka, abin ya dame ta, ta ce annabi ya canja mata abin da bai saba yi mata ba. Kenan wannan yana nuna cewa mutum shi dan adam ne, dole an bata masa rai za a ga tasirin bayyanar bacin ran a tattare da shi. Da aka yi nuna mata bacin ran shi kawai sai ta buɗe baki ta ce za ta je gida, ya ce bismillah ku tafi gida. Tana tambaya cewa za ta bi gida, ba gaisuwa ba kuma annabi ya ce jiki. Ta kama hanya ce tafiyar ta gida, kaga yaji ne amma me rijista. To idan za ki yaji sai ki tambayi miji, to sai kika kama hanya sai kika fita ba tare da kin ce ina kika tafi ba, wannan kuskure ne tabbas, matar ta yi kuskure. Amma shi kuma mijin a matsayinsa na namiji to bai kamata ya ɗauki kwaɗo ya rufe gidan ba, ya kamata tukunna ya kira ta ya tambaye ta me yasa kika fita, me ne ki fita, ina kika je, ya tabbatar da ina ta je, kuma ya umarce ta ta dawo. Tunda inda yana son kar ta zauna a gidan ai zai ce tashi ki tafi, to tunda bai ce ta tafi ba kenan yana da buƙatar ta a gida. To da ta yi zuciya ta tafi, kar a yi marasa hankali guda biyu, to da sai ce ta dawo. Idan ta ki dawowa to sai ɗauki kwaɗo sai gargame, kaga yana da hujja. Na ce ta dawo an rufe gidana. To for security purpose na da zai bar gidansa ba. Allah ma ya taimake su masu da yaya, da akwai yaya bakwai tukun tara karuna jin sai dai ka zauna zaman jira kuma, ko ka nemi babban yaya ka ba shi kama da wake ka ce ɗora musu rana ta yi, ka gama da aiki. Ai shi ne illar yajin mata, sai an ji jiki su an sun yajin an tafi. To sai kuma ta dawo ta tarar ya kule kwaɗo, ita ma ana ta gajerun tunanin mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Sai ta zo ta tattare, ta karɓi makulli ta tattare kayanta, shi kenan ta koma, shi kuma ya bi ta. To kaga ya yi ƙoƙari da ya bi ta gida, ya ce ta da kaga yana son matarsa, sai ta ce ta sako. To a nan gurin ba ta sako ba, wani dalilin saki a nan ko daya, kuma ba wani alƙalin da isa ce saki ne. Ka je kada a kori kura a da mashin ne da waye, ka je ka ɗauko mata ka dawo da ita gida. Idan kuma bata dawo ba iyayenta suka ci gaba da riƙe ta, shi kenan suka wasu lokaci. Kai da kai kokari
ta dawo, in ba ta dawo shi kenan sai ka duba me ya kamata ka yi. Ni dai ba ni zan gaya ma me za ka yi ba, yawwa. Amma dai wannan ba saki bane ba, yawwa. Wannan kuma dole ne sai an samu haƙuri. Ina fata ana fahimta, dole ne sai an samu haƙuri. Musamman namiji dole ne ka yi abin da za ka kafa hujja da dalili, kar ka yi abin da yake ba shi ne ba. Duk da mata tunaninsu daban, kuma namiji ma tunaninsa daban. Amma dai anan matar ce ba ta da gaskiya, ita ce kuma da ta kuskure kuma ta aiki da jahilci. Nawa mai tambaya na ƙarshe ya ce malamin Allah ƙara malam ilimi, ya ce ina son ƙarin bayani da Allah akan suwaye ne Yahudawa kuma suwaye ne Nasara. insha Allah cikin karatun da zamu yi a masallacin da zamu yi da akwai wani topic din da zaman kansa ranar guda muka ware suwaye Yahudu suwaye Nasara. Insha Allah sai ka je mu haɗu da kai a can. Dan yanzu ba za ka zo ka samu maka wata lacca ta wajen awa biyu a nan ba, rike maka ita a minti biyu ba zai yi ba. Insha Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya mu da ko akwai addu'a nawa. To mai takarda addu'a ta farko ya ce malam mun ka biya kujerar wanka ne da abokina sai covid din ya shigo. To malam kun ga kamar akwai ban gane a kirwan inda abin ya dosa ba, da haka mun neman a taya mu da addu'a Allah ya sa mu a cikin masu tafiya. Wannan kuma ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya, yana neman a taya shi da addu'a ne don duk abin da ya kama sai ga abin ya wargaje, saboda haka yake neman a taya shi da addu'a da malam da sauran mutane. Wannan ma ya ce yana neman addu'a domin ya cika air force, yana neman mutane su yi shi addu'a. Wannan ma ya ce malam a taya mu da addu'a don ƙarfin mu ce ba ta da lafiya. Na ƙarshe wuce yana neman malam da sauran jama'a a taya shi da addu'a domin yana son yin karatu, to amma